Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon bidiyon. A yau insha Allah bidiyon mu zai nuna muku yadda zaka je ka hada sticker a cikin WhatsApp. Na san wasu mutane da yawa ba san yadda ake hada sticker a WhatsApp ba. Zaka ga mutum ya hada sticker a WhatsApp ya turo ma, sai kai ma abin ya baka sha'awa kai ta kokarin ka hada, amma kasancewa baka san hanyar da zaka je ka bi ba ka hada wannan sticker, sai kaga abun haka na dan damun ka. To a yau insha Allah wannan channel din tamu mai albarka ta Haske TV za ta nuna muku yadda ake hada sticker a WhatsApp. Ka hada kai ma ka tura, zaka iya hada sticker ka ne ko sticker wani da haka, ko sticker da duk wani abu da kake so ka hada ka tura mutum. Na haka dan ganin yadda zamu je mu wannan bidiyon, ku biyo ma karshen bidiyon nan dan ganin yadda zamu je mu bidiyon nan. Ga wayanda ba samu daman mana subscribe ba, muna roƙon ku da ku je kasan wannan bidiyon ku danna alamar subscribe, ku danna ƙararrawa a gefen shi domin sanar da ku sababbin bidiyon mu da zaran mun daura. Idan bidiyon ya burge ku, ku danna mai alamar like. Dan kamar da yadda muka ce za mu nuna muku yadda ake hada sticker a WhatsApp, to yanzu za mu je mu fara bidiyon. Dan haka abinda zaka fara yi shine zaka samu wayannan application in baka da su zaka je Play Store in ka dauko su. Application na farko sunan shi PixArt, sai na biyu kuma personal sticker. Abin sune aka shiga ka je kai abin nan in su kai downloading din su a Play Store. Bayan ka dauko su, to wanda aka fara shiga a cikin su shine aka zo nan PixArt din nan ka shige shi. Bayan ya bude haka zaka zo nan gurin nan dan wannan gurin plus din haka sai ka danna shi. Bayan ka danna shi zaka zo nan zaka zabo hoton da kake so ka dauko. Bayan ka zabo hoton da kake so, to mu wannan hoton muke so mu amfani da shi gun hada sticker, sai ka danna dai hoton da duk kaga ya ma kake so kai amfani da shi. Bayan ya bude haka zamu zo nan haka cropping din nan, sai mu danna shi. Bayan mun danna cropping zamu je mu crop din shi, mu rage girman hoton da yadda muke son mu amfani da shi domin mu ji dadin yin aikin. Muna so mu bar shi a haka, sai mu zo nan haka mu danna wannan gut din haka. Bayan mun danna gut din haka zamu zo nan inda aka rubuta cut out din nan, sai mu danna wannan mai dan almakashin. Bayan mun danna cut out din nan, zamu zo mu yanke hoton haka, zamu bi duk jikin hoton haka gashi na haka. Yanzu mun gama yanke shi kenan, zamu zo wannan nan gurin haka sai mu danna shi. Bayan mun danna shi gashi nan, zamu zo dai nan mu ƙara danna save din nan. Bayan mun danna saving gashi nan hoton ya yanke mana, zamu zo mu je nan haka, mu je nan, zamu zo nan inda nan sai mu danna shi. Bayan mun danna ya bude mana haka, zamu zabi dai abinda muke so mu amfani da shi. Misali bari mu dau wannan, muna so mu amfani da shi. Zamu zo mu rubuta sunan da dai muke so mu rubuta haka. Bari mu sa haka, I am happy. Ga nan mun sa I am happy in nan, zamu zo nan sai mu danna wannan gutsin. Bayan mun danna gutsin nan haka, zamu zo mu seta shi haka yanayin da muke son hoton haka. za mu zo dai mu seta shi yanda zai yi kyau haka.
yadda muke son shi. Bayan mun saita shi haka, za mu zo nan gud nan haka sai mu wannan danna gud ɗin. Bayan mun danna gud ɗin to yanzu dai ya mana yadda muke so, mu zo nan dai gun aro ɗin nan haka yi mu danna shi. Bayan mun danna shi za mu zo mu danna inda aka sa galari nan sai mu danna shi. Ta yanzu ya yi mana 7 ɗin shi a galari. Abinda za mu yi sai mu fita a application ɗin gaba ɗaya. Bayan mun fita to za mu zo nan kuma ɗayan application ɗin nan personal sticker ɗin nan sai mu danna shi. Bayan mun danna shi za mu zo nan dai gun ɗan plus ɗin nan sai mu ƙara danna shi. Bayan mun zo gun plus ɗin nan mun danna shi, sannan zai buɗe mana hotunan wayan mu ne haka. Bayan ya buɗe mana hotunan wayan mu, wayan nan shine hotunan wayan mu. Ga abin da muka haɗa nan, hoton da muka je muka editing ɗin shi sai mu danna shi haka. Mun danna shi haka, to bari mu gwada yin good mu gani. To nan ya ce ba zai baka daman ka shigar da shi WhatsApp sticker ka ba, dole sai ka sa hotuna sun kai 3. To dama mun yi ne domin mu gwada muku, ana son su ne daga 3 zuwa 30 gashi nan. To yanzu mun sa ɗaya, yanzu za mu iya zuwa mu danna wannan Facebook ɗin sai mu danna WhatsApp ɗin nan. To yanzu sun kai 3, bari mu danna wannan good ɗin. Bayan mun danna good ɗin nan za mu zo nan inda aka rubuta at ɗin nan gashi nan sai mu danna at ɗin nan haka. Ga yana yin sending to WhatsApp, ma'ana yana tura shi a WhatsApp gashi nan. To ya ce mu ba shi dama a tura shi, mu zo nan mu danna at ɗin nan haka gashi nan adding sticker faxes to WhatsApp, ma'ana yana tura shi zuwa WhatsApp mu, WhatsApp sticker mu. Ta yanzu ya gama turawa, yanzu bari mu fita a application ɗin gaba ɗaya. Bayan mun fita kwata-kwata za mu zo nan WhatsApp mu gashi nan WhatsApp mu sai mu shiga WhatsApp mu. Bayan WhatsApp mu ya buɗe haka, to in muna so mu tura wannan sticker, da muka yi misali, bari mu je mu gwada tura ta mu gani. Za mu zo mu je mu zaɓi wanda za mu tura mawa sticker. Bayan mun zo nan za mu zo dai kowa san inda ake tura sticker nan kenan haka, za mu zo mu danna shi. Bayan mun danna shi za mu zo nan haka gashi nan ga sticker da muka tura, muka haɗa kai, sorry, ga sticker da muka haɗa. Za mu zo haka kawai mu danna ta. Gashi nan ga sticker da muka ga nan mun tura ta. Wannan shine gashi nan, kun gani sticker ta tafi kuma tayan ku ba wani matsala. To wannan shine ƙarshen bidiyon namu. To barkanmu da dawowa, da fatan wannan bidiyon ya burge ku kuma kun ga hanyoyin da muka bi muka je muka haɗa wannan sticker, kuma da fatan kai ma za ka ringa yin naka. Naka ku biyo mu a sabon shirinmu na gaba don ganin me za mu zo muku da shi. Mun gode.